kumwezi ingekera zi yakokola iti wali tingeze na suti zakumasoje noliza ndeya mkutasuti yakota mkugeta umote wote kutute wana kuni umeja wata chetu wana anasuri wale ngana bizi mkabu mpako rao waina wainai yakara ulkari uwa wakendu itari tasuti gashimo shekara uku hudu haya nine shahidi shalika ina anukua gashia ukuna fata ina sili paru rumu chashi tasunia yena muslim yena ina tasunia ni na yama kaya chama giza jama acha duruka hazala disi nka adayu ya mwana hazi ya kisa kisa acha bimu zana kana sulba shakila mwujuta fika ziya tiyata na aradu ili kumabzali kana hata wazabu gani ili nijingi munda suje chingi sir arabi zaka sanuzu pobu wada pobu hati chingi wana ngadisi ama nangambali yubu usha yu ya talibi ya shaa uku haki mustadiraku na wudu shafi talibi saba inda leba ya kishu abu talibi ya yubu tarda shida ya adabu talibi ya shaa shida yudu sani amari yudu waleda yubu talibi ya tara قال عمرو بن عبد الله بن القاسم حدثنا المبارك حدثنا صاحبك البناني عن سيدنا مالك قال ان رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم اني احب فلانا فقال او ان هنيوين قارشا روايه نوتش تبرك ان دوبا غبا انا مصاوا سي غشي ان wannan karo da muka samu a riwayar wancan yaro na balarban kauye ita ma a wannan din sai ga wannan warwara ana ta samu wannan wata safa da wata wacce ta safa da wata wacce ta safa da wata safa da ba za su ba a wannan wata ce ko ta su ne ko ita ma haka na same ta kwabo da kwabo irin waccan ta su ne da yanzu muke rushewa tabbatin nuna yaro a cikin ni tsawon rai za a kiyama kan su ga wannan da na kawo muku kiyaye marajiunta ga sunajinta bar ku ji lafazinta akace Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam anna rajulan qala lin nabi wani mutum ya ce da annabi inni uhibbu fulanan ya rasulullah ina son wani fa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam fa akhbartahu annabi ce ka ga ya masa kale ce da ban ga ya masa ba kale fa khabiru ya ce to ka ga ya masa kale ce falaqiyahu ba abu sai ya ce shi daga baya faqala ce wallahi inni la uhibbuka fina yace mai na rantsa ma ina kaunarka a Allah faqala uyi a baka la tarabta ni da wanda ya so ka wanda ka so ne dan sai so ka inna talaqul ladhi baina hadhihi al-hadisi li inna qawli ku kalle tukka da ruwan take cikin biyun nan a wannan riwaya ta duk sai ya hadisi farko kuntu jalisa inda rasulullah sallallahu alaihi wasallam izmar rajul na zauna gumma san Allah alaihi salatu wasallam sai ga wani mutum zai wuce fa kana rajulun min al-qaum sai wani mutum a cikin mutanen da suke zaune da annabi yace inni uhibbu hadha ar-rajula ya rasulullah ina son wannan mutum to mun je da siyaki yazo har annabi yace mai kaza fi kauli ko yace ji ga ya masa kaza kaza ya ga ya masa ya dawo annabi yace ya kuka yi mai mai to ga wannan yanzu shi kuma yace anna rajulan annabi inni uhibbu fulanan wani mutum ya ce da manzon Rasulullah ina son wani kula ba ma ya gun bai girma gun ba kuma an san shi a wannan riwayar tunda shi fulana din sunan sa ne ga annabi ya rasulullah su ce tana kauna wani kuna kallo kuma ba magana zuwan sa bai girma wasa balle labari yake bashi mutumin baya gun sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa fa akhbarta ka ga mai yace a sai ce ka ga mai fala iya wani da suka haɗu da gabaya bayan wannan majalisi da akai annabi ya ce to ka da shi ka ga masa wa kallu sai ya ga masa ku duba ku kai za a yi hada tsakanin wannan da wancan cewa abun a ke zo sai wuce aka ce masa ji ka ga mai ga masa ya dawo a a mutum ba baya ne labari ya ba annabi annabi ba shi umarni suka haɗu daga baya ya yi umarnin daga baya to ya gaya wa annabi yadda suka yi jama'a wannan bai nuna mana cewa wani dan da kake kirru ne na shi kasira ba ta kada mun ta na qudatil lati mai da tilkar hadisi
min kauli ya da sace arabi kad waqa'at wa rasul sallallahu alaihi wasallam jalisun baina sak ya kamata abin da yauki cewa abin da ya faru balar ma kawai yazo annabi yana zaune cikin sahabbai yaro na zaune gaban sa wannan ba zai ya balar ma kawai yazo annabi ya fito daga masallaci wannan ba zai zo ce balar ma kawai yazo ko wani tsoho ne ma yazo annabi zai shiga masallaci wannan ba zai ya ce annabi da kan minbari yana huduba wannan ba zai ce za a yi ikama ne kun ai tukkar da warwar ta kama da ta wannan cewa abun akai a alamal ya ba daga wasu ka hadu mai da wannan addini wala shi ayi wa fi hadhihi alqadiyyah akthar mimma min ittifaq alquwati ala kawni jami' isabati alladhina ruwi anhum hadha alhadith ma aqisati alarabi lam yadhkur wala wahid ibn hadha al-lafz alladhi tafarrada bihi an-nas na mai mai tamana hadisin nan kuma an kama aman about da arwace shi daga sahabbai da dama ku fasani babu wani da ya faɗa wannan kissar da Anas ya kawo ko suka ce Anas ya faɗa Allahu a'lam Anas ya faɗa Allahu a'lam kaga musu suka almuhim dai kaga musu akai ya faɗe ta tasunniya ce والعجب الأجاب فيه ما لرواة لهذه الحقيقة التي رواها هم وهم قد أدركوا من غير شك مغزاء سوسك ويتوك السنة سوك مقاني كرياج والله العظيم والله العظيم سنقاني كرياج تدليل قد رواه البخاري نفس الحديث عبد الله بن مسعود hadisin nan na an taba na babu ta zuwa balaraba kawai yau da tanya ɗaya ce sai a ci sun roto ta hanyoyi da yawa dan ka da rantsi sun san kissan nan kan ya ce dan ba ɗaya a hanyoyi can da wani gwada faɗa ba ne magana nuna yaro ba ne magana tashi alkama da ta arzikin sunansa ko tsawon ransa babu ɗaya da ya faɗa abu irin wannan shi za a fara faɗa ai abu irin wannan sai hadisin nan wanda ba a yi su ruwace shi ko dai ya zama mu'jiza abin ya faru da aka ce ko ya zama rushewar musulunci domin ta tabbata ba Allah ne ya yi wannan ba da haka kowa zai zama ne marwakin wannan hadisi sai zama har wanda duk suka wuta a kai a gaban su ba ɗaya ne ba ke sannan tare da baƙuncinta tare da mamakinta har ya roce hadisin nan dubu shi 168 daga Abdullahi ibn Mas'ud ba ƙarin nan ciki